Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafin mu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe din YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta ta corona ke ci gaba da karuwa a jihar Kano, baya ga matsalolin karancin kayayyakin aiki ga ma'aikatan lafiya. Hajiya Zuwaira Yusuf da ke zama manajan daraktan gidauniyar Dangote Foundation ta fayyace hikimar wannan hoɓɓasa daga attajirin nahiyar Afirka a Kano. Da muka ji wannan matsalar ta COVID ta fara girma, sai Alhaji Aliko ya ce to ya kamata mu yi da zai kawo taimako da sauri. Aka ce abinda babu a Kano at the time shine testing. Ina za a je a ma mutane test. Lokacin lab ɗin guda da muke da wanda ke Aminu Kano Hospital an rihe shi da ya zama contaminated. Sai Alhaji Aliko ya ce okay to mu ga inda za mu samu solution maza a kawo lab. Sai muka yi magana da CDC, Nigerian CDC, shi da lab ɗinmu na iya testing mutane 400 a rana guda. Nan da mako biyu za mu ƙara testing capacity a iya yin 1000 a rana guda. Mu za mu biya komi kuɗin testing, kuɗin management ɗin lab ɗin, masu aiki cikin lab ɗin duk mu za mu biya, state ba ta biyan komi. At the same time, as you know, mun buɗe muna taimakon isolation center. To akwai wanda muka fara ginawa a Sani Abacha Stadium, akwai wanda za mu yi a urology center, yanzu kuma zai mu je mu duba wani a Madobi. So mun kawo gadaje 500 already, so yanzu inda bukata za mu ƙaro. Kuma mun zo da PPE shine kayan da likitoci ya kamata su sa, kamar mask da abin da suke sa a idanunsu da hula da boot. A nasa bangaren Dr. Sani Gwarzo, shugaban kwamitin tarayya na musamman kan yaƙi da cutar corona a jihar Kano, ya ce babu ko shakka wannan yunkuri na gidauniyar Dangote ya zo a kan gaba. Wannan ba ƙaramin taimako ba ne idan ka lura, ban zaka a jihar Kano muna da damar yin gwaji a santa ɗaya 180, a santa ɗaya kuma 80. To kaga an hada ya zama 260 kenan. To gaskiya wannan ba zai ishi jihar ba, saboda haka zuwan wannan ƙari na 400 a rana zai ba mu dama a koma daga 260 zai zama kusan 660 cikin ƙanƙanin lokaci. To shi ma ba zai isa ba, saboda haka sun ce za su iya ƙara shi daga 400 ya koma 1000, kaga za a tawayi gari ana da wajen mutum 260 kenan. To wannan shi kadai zai iya samu mu fara fitowa daga cikin matsalar da muke ciki. Shi ma bayan sati 2-3 bukatar da aka da ita za ta wuce nan, saboda jihohi suna kawowa, mutane suna ƙara himmantuwa wajen auna kansu, kuma muna ƙara mu ma faɗaɗa gwaje-gwajen. Sai dai duk da samar da wannan cibiyar gwaji ta cutar corona a Kano, wasu daga cikin Kanawa na ganin ya kamata babban attajirin nahiyar Afirka ya ƙara ƙaimi wajen kai tallafi ga talaka ta fuskar kayayyakin masarufi na yau da kullum. Kamar yadda Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda ke faɗi. Matsayinsa na mutumin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, ɗan kasuwa, sannan kuma ɗan jihar Kano. Ina ganin wannan gudunmawar bai isa ba. Ni ina son in ba shi shawara. Irin abubuwan da ike faruwa inda 'yan kasuwa suke tsawwalawa mutane kaya, tsawatan musu, idan farashin daga wajensa ike da izinin su suke karawa, to sai mu sani. In kuma su suke gaban kansu sai mu sani. Amma yanzu a ce siga tana 13,000, ni na saya 28,000. Mahmud Ibrahim Kwari, muryar